talaka na cikin yanayi kuma gwamnati ta ji ta yi zubin. Tsadar abinci ake lamarin nan ya sakan kwalla. Laifi na gwamnati ne ko masu saya su boye ne. Talaka na cikin yanayi kuma gwamnati ta ji ta yi zubin. Tsadar abinci ake lamarin nan ya saka mu zuba. Laifin na gwamnati ne ko masu saya su boye ne. Talaka na cikin yanayi, cikin yanayi. Tsadar abinci ake lamarin ya samu na ta zuba. Wai laifin na gwamnati ne ko masu saya su boye ne. Wai me yake faruwa a ƙasar nan mun shige yanayi. Tsada ta kayan abinci ta sanya talaka yayi layi. Har ma ta kai ga ana samun wasu na ta juyayi. Na rashin abincin da za su ci ko da ma ruwan shayi. Yau mun shige wani halin kunci ba batun sauyi. Allah gare ka muke tuba dan kai kake mana ne. Talaka na cikin yanayi kuma gwamnati ta ji ta yi zuba. Tsadar abinci ake lamarin nan ya saka mu zuba. Laifin na gwamnati ne ko masu saya su boye ne. Tambaya ta anan shine laifin na waye ne. Talaka Mai saya ya aje koko laifi na gwamnati ne. Wannan batun da kake na masu saya su boye ne. Ni ko ganin da nake wannan laifi na gwamnati ne. Ya zaka ce wannan aiki laifin na gwamnati ne. Ya masu tara abinci su kai shi su to su boye ne. talaka na cikin yanayi kuma gwamnati ta ji ta yi zuba. Tsadar abinci ake lamarin nan ya saka mu zuba. Laifin na gwamnati ne ko masu saya su boye ne. Abin da ya sa na ce wannan aiki na gwamnati ne. Huruminta ne ta zai da farashi kan mutanenta ne. Yan kasuwa dole ne su bi tsari kan farashinta ne. In sun ki sai dai hukunci na san hakan huruminta ne. Yin hakan zai kawo sauƙi kan talakanta ne. Amma ba sun kasa yin haka domin son zuciyarsu ne. Talaka na cikin yanayi kuma gwamnati ta ji ta yi zuba. Tsadar abinci ake lamarin nan ya saka mu zuba. Laifin na gwamnati ne ko masu saya su boye ne. Dan tsaya ka ji M.A.SHINGA abin da zan ce da kai. Yanayi na tsadar abinci abun ba tausayin kai da kai. Laifi na 'yan kasuwa ne masu saya su ɗauka su kai. Su su boye idan ya tsada sai su fito su kai. Kasuwa don su bambari riba ba ruwansu da kai. Talaka na shan daga a ƙasar nan kaga laifinsu ne. Talaka na cikin yanayi kuma gwamnati ta ji ta yi zuba. Tsadar abinci ake lamarin nan ya saka mu zuba. Laifin na gwamnati ne ko masu saya su boye ne. Babban abun lura ka ji al'amarin na gwamnati ne. Da za su sassauta taki noma zai wadace mu ne. Fannin tsaro a ƙasar nan shi ma kaga laifinta ne. Mutum ya je gona amma kullum yana razane. Kar masu sace mutane su zo shi masu ɗauke shi ne. Domin rashi na tsaro a ƙasar nan ka sani haka ne. Talaka na cikin yanayi kuma gwamnati ta ji ta yi zuba. Tsadar abinci ake lamarin nan ya saka mu zuba. Laifin na gwamnati ne ko masu saya su boye ne. Cire tallafi na mai a ƙasar nan ban ga ribarsa ba. In ma da ribar tana a wajen ku talaka bai ganta ba. To me amfanin baɗi ɓarai me muka sa gaba. Muna cikin yunwa da talauci ga yawan fargaba. Muna cikin dangi da talauci ga ciki na zuba. To miye riba ga talaka a na gwamnati ne. Talaka na cikin yanayi kuma gwamnati ta ji ta yi zuba. Tsadar abinci ake lamarin nan ya saka mu zuba. Laifin na gwamnati ne ko masu saya
gari muna cikin wani hali wanda muke cikin hadari. Allah gare ka muke roƙo na wanga al'amari, mu ma akwai laifin mu gyara dan muna hadari. Kai ne kake duban bayin ka da rahama wuturi. Astagfirullah, astagfirullah ya Allah. Kana cikin yanayi kuma gwamnati ta ji ta yi zuba. Sadar abinci ake lamarin nan ya saka mu zuba. Laifin na gwamnati ne ko masu saya su boye ne. Talaka na cikin yanayi, cikin yanayi. Sadar abinci ake lamarin ya samu na ta zuba. Wai laifin na gwamnati ne ko masu saya su boye ne. Talaka na cikin yanayi kuma gwamnati ta ji ta yi zugum. Tsadar abinci ake lamarin nan ya sakan kwalla. Laifi na gwamnati ne ko masu saya su boye ne. Talaka na cikin